subhanallah subhanallah, wato ainihin ni kake so ka kai wuta? Bi ma'ana ni za ka ba wa cin hanci? Bayan da ka san cewa cin hanci haramun ne, Allah ya la'anci mai bayarwa da wanda yake karɓa. Ina ba zai yiwu ba sai na kai ka ofis. Yallaɓai, don Allah ka taimaka kai haƙuri ka barin na tafi. Wallahi mahaifiyata ce ba ta da lafiya, shi yasa kaga ina sauri, ina so na je na ɗauke ta na kai ta asibiti. Wato ainihin zan rabu da kai ne ka ɗauke motarka ka tafi ba tare da na kai ka ofis ba, sabida alfarmar mahaifiyarka da ka cika ce ba ta da lafiya. Don haka ka je ka shiga motarka ka tafi, amma bi ma'ana in hakan ya faru nan gaba ka dinga yi wa jami'ai bayani. Amin yallaɓai, na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai an jima. Yauwa sai an jima, wato ainihin amma na ce bi ma'ana baka ji ba. Yallaɓai, ina jinka, me ya faru? Wato ainihin abin da nake nufi shine wannan kuɗin da kai niyyar bani a matsayin cin hanci, sai kai tajadidin niyya ila sadakati ka bani tunda kayi niyyar bayar da su. Bi ma'ana kaga in kai haka zaka samu lada.